بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم لتنين هدقوة رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم تدبو دري حدود 33 كما 23 غواتن 7 ني شيكرا 2012 تا كالندر ميلادية زامو تاشي سابن درسي ني تفسير القران ا cikin سوره الانعام زامو تاشي ايه 46 ان شاء الله. amma kamar yadda muke farawa da tambayoyi zamu karanta abin da ya sauka kana tambayoyin da ƴan uwa suka turo. Na farko da fatan dan uwa yace da fatan Allah ya karbi ibadunmu, amin. Da Allah ina neman addu'a ga jama'a, Allah ya sauki matata lafiya. To Allahumma amin. Allah ya sauki, Allah ya sauki ta lafiya, ya sa ta haihu lafiya, ya ba ta lafiya, ya ba mu abin da za ta haifa lafiya, ya sa shi cikin salihan bayi. Menene hukuncin tambaya ta biyu yace menene hukuncin karbar haraji a hannun musulmi dan kasa? Eh, karban haraji asali baya halatta a karbi wani haraji, dan Allah bai sanya ma musulmi wani haƙƙi a cikin dukiyarsa ba, illa haƙƙin Allah shine haƙƙin zakka. To amma yana daga cikin al-masalihul mursala wanda malamai suke hukunci da shi, kamar yanda khulafa'u na musulunci sun karbi haraji da fatawar malamai, amma an sanya musu sharadi. Sarakuna da za su karbi wannan sai da aka sanya musu sharadi, kamar yadda ya zo a cikin fatawoyin Izzuddin ibn Abdissalam. Amma asali haraji karbansa bai halatta ba, saboda uquba ba a yin ta ga dukiya, ba a wata uquba ga dukiya, ba a karban dukiyar mutum. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Wato dukiyoyin rayukanku da dukiyoyinku da mutuncinku dukkan su masu alfarma ne tsakaninku. Bai halatta wato a taba dukiyar mutum ba, kamar yadda bai halatta a taba ransa ba ko a taba mutuncinsa. To karban haraji taba dukiyar mutum ne, baya halatta sai da haƙƙi. Saboda haka sai idan abu ne wanda yake malamai suka yi fatawa akan cewa ya halatta a yi saboda ganin maslaha. Maslaha tana iya sanya kan cewar a hukunta, wato a wajabta ma mutane su bayar da wani abu wanda yake za a wato zai zamanto domin maslahar al'umma baki daya. Amma idan ba haka ba, asali shine bai, asali rashin halacci ne. Wanda yace ya halatta in yi addu'a cikin raina a cikin sujada da bayan tashi a cikin sallah, domin ban iya larabci ba, adam me zaka yi a zuciyarka? kayi da harshenka, domin shine asali na addu'a. Amma ka asirta, idan kai addu'a a zuci baka yi a harshenka ba, ai baka roki Allah ba. Tunda roƙan Allah, addu'a yana daga cikin al-ibadatul qawliya, wanda ake yi da harshe da furuci da shi. Ba ibada ce wadda yake ta yaqini ba, ba kamar imani ba ce wadda da ikhlasi wanda yake za ka kullace shi a cikin zuci. A zaka ambaci Allah ne da bakin, zaka yi wannan zikiri ne da bakinka. Tunda Allah ta'ala cewa ya udu'u rabbakum tadarru'an wa khufiya, ku roki ubangijinku kuna masu kaskan da kai da kuma a asirce. Asiri ba yana nufin ba tare da harshen kai motsi ba. Yanzu a sallah an ka tashi, inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana asirta karatu, kawai gumza kai, ba za ka ce komai ba. In kana sallah an ka karatun Fatiha, ba za ka ce kawai ka rinka yin fatar a cikin zuciyarka, harshenka bai motsa ba, ba karanta Fatiha ba. To da haka addu'a idan baka yi ta da harshenka ba, baka yi addu'a ba. Ba sharadi ne sai kai addu'a da larabci ba a cikin sallah, ba sharadi ba ne sai da larabci za ka yi addu'a, domin addu'a ba Qur'ani ba ne. Qur'ani ne sai da larabci za ka karanta shi, ba za ka karanta shi da ma'ana ba. Amma dukkan wata addu'a tunda ba ma wato ba tauqifi ba ne, ba a ce an ayyana ta ba,
tauqifan ta zamanto sai ita zakai zakai yi da kowane yare bal hatta abubuwan da suke tauqifan a bisa qaulin ta'ifa na malamai wanda yake kuma shine qauli sahihi wanda bi iya ba zai iya yin su da yaron sa kamar adkar da addu'o'i da sauran abubuwa da ake karantawa a cikin sallah idan mutum bai iya su da larabci ba zai iya yi da yaron sa kamar yadda yake shine ikhtiyarin ta'ifa na malamai wanda yake kuma shine sahihi saboda Allah madaukakin sarki bai yi mana bai sanya mu mu bauta da ambaton wani lafazi ba in ba lafazin da yazo daga cikin alqur'ani ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba alqur'ani shine ba za mu karanta shi da wani yare ba amma sunna ma za mu iya karanta ta da ma'anarta tunda yare halatta ai riwayar hadisi bil ma'ana sai dai taharrin lafzi shine yafi saboda albarka dake ciki saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi koyar da addu'ar bacci wajen amantu bi kitabikal ladhi anzalta wa bi nabiyikal ladhi arsalta sai yace wa bi rasulikal ladhi arsalta yace la wa bi nabiyikal ladhi arsalta tunda kaga akwai ai annabiyyu war rasul a wajen ka'idan malaman hadisi wajen riwaya bil ma'ana babu laifi idan kace an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko kace annabiyillahi ko anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam duk ma'anar su ɗaya ne to amma anan wajen da yake addu'a ce wanda lafazinta yana da albarka sai annabi sallallahu kuma yana koya masa ni salawatullahi wa salamu alai sai ya koya masa da lafazi wanda yake shine mai albarka wanda yake ma'athuri ai abun ruwaitowa daga annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan shi ma yana nufin yana nuna wato al-afdaliya ne shine yafi amma bai nuna kan cewa idan mutum yayi shi bil ma'ana kan cewa addu'ar ba ke ba dan haka mutum zai iya addu'a da Hausa a cikin sujada da tsakanin sujada biyu da bayan tahiya kafin ya sallama zai iya addu'a da yaran sa idan bai iya larabci ba idan ya iya larabci to al-afdal shine yayi da larabci domin shine asali wajen dukkan alfaz na ibadar sallah mutum yayi su a da larabci zai yi su kaga Allahu akbar aka ce ba a ce mutum idan ba zai iya cewa Allahu akbar ba ya ce Allah mai girma yace da haka zai yi sallah domin waɗannan alfaz din lafuzza ne da aka yi ibada da su to amma wanda ba a kayyade ba ba a iyakance su ba zaka yi su kowanne irin addu'a kai da larabcin da ba da larabcin ba zaka yi da yaran da ba larabci ba tunda annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sujada cewa yi fajtahidu fi du'a ku yi kokari wajen yin addu'a bai ayyana cewa ga lafazin da zaku faɗa ba haka zalika bayan tahiyya da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yace thumma liyaktar min ad-du'a a'jabahu sannan ya zabi addu'a da tafi soyuwa a gare shi yay addu'a da ita kaga ba kayyade ba saboda haka kowace addu'a mutun yayi sai dai kai wa addu'o'in da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan bigiran shine yafi in a sujada ne kai ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik allahumma anta musarriful qulub fasarrif qalbi ala ta'atik ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك زواك رشي وإن الدعوة إني دعاك رويتو أن صلى الله عليه وسلم من أي أتكين سجدة إنك قد مدد سوى النشين أولى أما بأتي سكوى ذاك بأ. أما كان دبكاتا ذاك إيا ينتا ذاك إيا فتن بكاتا إنك إيا لارب شيكي دا لارب شيكي إنك إيا بكي دا تورن شيكو دا حوسكو دا يربن شيكو دا نفن شيكو دا ديارن دي سوكا ذكر النفس وين ذكر النفس واذكر ربك في نفسك واذكر ربك في نفسك تضرعا ودون الجهر من القول اي ان فدا ابين دا اكي نفي في نفسك دين في نفسك معناه كجيد دك كانك ودون الجهر من القول شيني معنى في نفسك دين دون الجهر من القول كما باين بيناوا نزنجي دومي يايين دا اكا تشي كاي واتو كاي ذكري ان رانكا واتو كجيد دك كانك دومي شيني كاي ني مفي كسانشي دك كانك shine wannan akal wannan shine akallan darajatu sir ka jiyar da kanka kai ne kadai zaka ji hatta makwabcinka ba zai ji ba wannan shine wadhkur rabbaka fi nafsika amma ba yana nufin kan cewar kai zikiri kawai da zaka rinka tunani da shi a cikin zuciyarka ba akwai zikiri na zuci shine ikhlasi da ganin girman Allah da tuna Allah alladhina yadhkuruna Allah abin nan qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ba wannan ayar nake nufi ba na'am akwai zikiri wanda yake mutun zai yi a cikin zuci wanda yake shine ganin girman Allah jalla wa ala na'am tadarruan din yana daga cikin wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa dunal jahr din yana daga cikin wato zikiri yana daga cikin ibadatul qawliya amma ganin girman Allah kuma a cikin zuci nau'i ne na zikiri
wannan daban ne amma zikiri wanda yake zaka yi tasbihi ko kai takbiri ko kai tahmidi wannan zikiri ne kauli da ake yi da harshe ya halatta in saurari tafsiri a cikin bayan gida ta cikin earphone bai dace ba bai dace ba tunda a lokacin nan ka sanya ana ambaton sunan Allah a fili ko da ke kace ta cikin earphone ne kaji amma kana zo ne kana biyan bukata ya zama to kanta lokacin kake yi kake sauraron wannan ibada baka girmama littafin Allah jalla wa ala ba bai dace ba wato abin nan alqur'ani yana daga cikin ayoyin Allah da girmama shi yana daga cikin alamar tsoron Allah kuma wannan tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kira sunan an yi masa sallama sallama saboda ta kunshi sunan Allah yake amsa sallamar yace yaki saboda baya son ya ambaci sunan Allah ba a cikin sarki ba saboda haka abin da yake da rataya da sunan Allah da zancen Allah kuma ya zama to kanci a lokacin da yake najasa shine zaka zama to ka shagaltu da shi kamar yanda aka hana kai magana da shi to bai dace bai zama to ka zauna kana sauraron sa a wannan lokaci a cikin wannan hali din ban ga maganar malamai ba akan wannan amma wannan shine fahimta ta ina da tambayoyi guda biyu kuma ina roƙon addu'a akan harkar karatu Allah ya ba mu sa'a amin shin ya halarta musulmi ya gayyaci wanda ba musulmi ba gurin shan ruwa ko wata mu'amala ta azumi a wajen mu'amala wajen ibadar azumi ba za ka gayyace shi wajen ibadar azumi ba amma dan ka gayyace shi cin abinci wanda yake kuma lokacin kake bude baki da nufin kan cewa ya zo ya zaman to ya ci abinci tare da kai babu laifi tunda ba yana ba ka kira shi ne wajen ibadar azumi ba wannan bude bakin da kake cin abinci ne ka gayyace shi babu laifi ya halarci aure tsakanin mai aqidar sunna da yar dan shi'a ita ba shi yar shi'ar bace ita in ba yar shi'a bace sai ka aure ta me zai hana in ba yar shi'a bace sai ka aure ta abin da yasa ake gudun mu'amala da waɗannan saboda wato abinda suka kunsa na yaki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta za ka je ka aure mace daga baya kace zaka sanya ma yarka Aisha ya zamanto an kai ruwa rana saboda ba za ta yadda ba ko ubanta ba zai yadda ka sama yarka Aisha ba saboda tana suna gaba da Aisha duk wanda zai gaba da Aisha ai ba abokin ba wanda zaka zauna tare da shi bane wannan yace na saki matata muna da yara biyu bayan shekara 8 sai naga yar yayar idan wannan magani sai naga yar wato yar matar tawa to sai naga yar yayar matar tawa da na saka amma uwar su daya uba kowa da nashi shin ya hal oho wato ya auri matarsa suna da yara biyu bayan shekara 8 sai ya ga yar matar tasa da ta da ya saka wato wacce take kenan kamar ya ce a wajen matarsa ta wato ya ce a wajen matarsa ta zama to halatta kenan shin ya halatta na auri yar yayar matar da na saki ko bai halatta ba kuma malam bacin fuska a cikin auren to na farko halarci ko rashin halarci ya halatta halarci batun halarci ko rashin halarci ya halatta abinda aka haramta shine hadisi yazo shine naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujma baina imra'atin wa khalatiha wa baina imra'atin wa ammatiha abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yace an hana shine a hada mace tare da gwaggwanta wato yar uwar uwarta ko kuma tare da yar uwar ubanta a cikin aure da yana tare da wannan matar tasa ta farko sannan ya ga yaryarta idan ya aure yaryarta ya zamanto ya hada tsakanin matarsa ita ce wannan yaryarta ta da gwaggwanta yar uwar uwarta ko ba haka ba
yayi jam'i tsakanin almar'atu wa khalatuha. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma in idan ba ya riga ya sake ta ne ya halatta ya aure ta. Kamar an tajma wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ku jami tsakanin mata guda biyu ƴan uwa, sawa'un ƴan uwa shaqiqai ko ƴan uwa li'abai ko ƴan uwa li'ummai, ku hada tare da su a cikin aure, wannan haramun ne. Amma idan ka sake ta kana auren ya, sai ka sake ta sai daga baya ka je ka auro kanwa, wannan ya halatta. Kai rashin mutunci ko baka yi rashin mutunci ba, kamar yanda yake tambaya, rashin mutunci yace cin fuska ko ba cin fuska ba, wannan wani abu ne daban. Amma babu cin fuska idan ya zama tukan cewa an yi abin cikin mutunci, ba a yi abin don a nuna rashin mutunci ba. An yi zaman aure zama bai daɗi ba, aka rabu, daga baya kaga wata ƴar uwarta ka aura, babu wani abu. Ai wannan ma wato alama ce na cewa kana da buƙatar a ci gaba da danƙon zumunci tsakaninka da wannan gidan. Saboda haka babu laifi, babu cin fuska a cikin wannan. Ina ce ƴan uwa musulmi, zagowan wannan wata mai albarka, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, amin. Wani malamin makaranta ne ya zargi ɗalibansa da sace masa waya a yayin da yake koyar da su physics practical. Sai hukumar makarantar ta ce sai ɗaliban sun haɗa kuɗi naira 200 kowannen su sun sai masa wata wayar. Bayan sun saya masa wayar, sai abokin aikinsa ya ga tsohuwar wayar da ake zargin ɗaliban da sace ta a jakarsa. Zai ba malamin wayarsa ne ko kuma zai sai da wayar ne domin a mayar wa ɗaliban da kuɗaɗensu, ko menene hukuncin da ya dace a wannan? Wassalam. To, na farko dai abinda hukumar makaranta ta yi ba su yi adalci ba. Ba su yi adalci ba don su ba alƙalai ba ne. Sannan kuma babu hujja a kan cewar su ne suka sace wayar nan. Don an ɓatar da waya, duk da yake akwai su ana tuhumarsu, to ƙarƙari abinda za su yi sai su yi rantsuwa. Idan bai wato almudda'i mutalabun bil bayyina, shi wanda ya da'awar cewa su ne suka sace masa sai ya kawo shaida. Idan ba su da shaida, idan tuhuma ta yi ƙarfi, sai a ce su yi rantsuwa su barrantar da kansu. In suka yi rantsuwa suka cewa ba su ne suka sata ba, ba za a sanya musu wannan hukunci ba. Saboda haka abin da ya kamata a sayar da wannan wayar, a dawo a rarraba, wato ita sabuwar wayar da aka sayi masa, shi wannan malamin physics, sabuwar wayar da aka sayar masa, ya dawo da ita, a je a sayar da ita, sannan a rarraba ma mutane 200-200 su. Sannan abin da ya saura da bai cika ba, in ba a sayar da ita daidai yadda take ba, abin da ya saura da ba a biya ba, haƙƙin hukumar makaranta ne ta cika musu kayansu. Don su suka yi wannan hukuncin, suka yi ja'irci a cikin hukunci. Saboda haka sai su cika musu, a mai musu 200-200 su, in ko ba haka ba za a haɗu da Allah. To, muna fatawa ne akan wata matsala, wato muna da masallacin Juma'a a garinmu, to sai Allah ya sa aka gina wani sabon masallacin kusa da tsohon masallacin. To, da aka buɗe sabon sai ya zama tsohon masallacin ba a komai da shi, sai wasu suka ba da shawara akan a mai da tsohon masallacin gidan liman. Wasu kuma suna ganin cewa bai dace a mai da masallaci gidan kwana ba. To, don Allah me yayi mafita a nan? Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa wannan cikin waɗanda za a ƴanta a wannan watan, amin. Wato mutumin da ya yi masallaci waƙafi ne. Idan waƙafi ya zamanto kan cewa ba zai iya ba da biyan buƙatar abin da aka yi shi domin sa ba, to sai a mayar da shi ya zuwa ga abin da yake na mafi kusanci na ya biya wannan buƙatar. Saboda haka abin da yake zai yi shi ne ya zamanto kan cewa an mayar da shi masallaci. Tunda kuma yanzu ga wani masallaci sabo, kasancewar wannan ba zai iya zamantowa masallaci ba, to za a iya sayar da shi ga wanda zai iya mayar da shi gidan kwana, ko wani ya saye shi ya mayar da shi gidan liman. In ya so kuɗin, sai a yi amfani da su a je a gina wani masallaci. Kuɗin sai a amfani da shi a je a gina wani masallaci. Amma a mayar da shi gidan liman, wannan ba shi ne maƙsudin wanda ya masallaci ba. Sai dai wani ya zo ya saya a mayar da shi gidan liman ɗin, ko kuma a mayar da shi ɗakin karatu, ko makamancin wannan, kuɗin wannan da aka sayar ɗin a je a yi masallaci da shi. To, idan ba za a iya yin masallaci da shi ba kuma fa, to sai a nemi menene mafi kusanci na risalar masallaci idan ba za a iya yin sallah a ciki ba. Sai a mayar da shi makaranta. Gani, in aka mayar da shi makaranta, yana da shi ne mafi kusancin abin da yake zai bayar da wato maƙsudin abin da ake nufi
na masallaci saboda masallaci wajen bauta ne wajen karantarwa ne kuma wanda yake maslaha ta al'umma ce baki daya haka zalika makaranta wajen karantarwa ne ba da ilimi wanda yake maslaha ta hadu ga al'umma baki daya wallahu ta'ala a'lam za mu tashi aya ta 46 a cikin suratul an'am insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa qatama 'ala qulubikum من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصرفون الله تعالى يجي ينامي بعد أمرني كما زنس صلى الله عليه وسلم يا جنيو هنكولا واتو متاني غا tauhidin Allah da kudurarsa da kan cewa shine kadai yake tasarrufi a cikin halittarsa yadda yaso wanda sanin wannan yake wajabtawa akan halitta su kadaita shi da bauta domin wanda yake ya tabbata da tauhidin rububiyya shine ya cancanta kuma ai masa tauhidin uluhiyya tauhidin rububiyya shine wato tauhidin kadaita Allah a cikin ayyukan da yake yi ba wanda yake abin da Allah yake to idan kasancewa ba wanda yake iya yin abin da Allah yake yi to ya zamanto shine ya cancanci ka bauta masa kai kuma kai masa abin da ba za ka yi ma kowa ba sai Allah din to shine dalili wato kafa hujja da abin da ayyukan Allah jalla wa ala da shine kada yake da ikon yin su akan mutane su kafa hujja wannan ya zamanto dalili na su kadaita shi da bauta jalla wa ala Allah ya ce kace musu ya rasulullah ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum kubani labari idan Allah ya dauke jinku da idanuwanku wa khatama ala qulubikum kuma ya yimke zukatanku ya zamanto ba sa hankalta ba sa fahimta man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bih wana abun bauta ne ba Allah ba zai iya dawo muku da su zai iya dawo muku da wannan waɗannan ababan ambato انظر كيف نصرف الآيات كدوبا يا رسول الله كغي يندا ميكي ججو يا آيوي ميكي صرفا سو آيا نوئي دبن دبن ثم هم يصدفون أما جد هكا سو ما سو بجريواني غبرون ودنن آيوي بجريواني سنني الله مدعو كتين سركيا أم بچوان انن أبو بوا غدا أكو جي دغني دهنكلي دو مصوني سكبو كومي شرفتا أتكين جي كموتو sune suka fi komai sharufta a cikin jikin mutum yayin da aka ce mutum baya ji ya zamanto kurma ne to wannan tawaya ce ba kadan ba shi yasa idan ɗaya daga cikin su ka rasa shi diya kamila za a biya idan ka ji ma mutum ciwo ya zamanto ya daina ji kwata kwata to diya kamila za ka biya kamar ka ɗauki ransa ne kamar yanda idan ka kashe shi za ka biya diya kamila haka in ka raba shi da jinsa haka zalika in ka raba shi da gani koda idan yana nan kurukuru amma baya gani zaka biya diya kamila haka in ka raba shi da hankalin sai zaman to mahaukaci an kaddamar da as-sam'u aka ambaci ji saboda sharuftarsa shi kuma a cikin waɗannan abubuwa domin ta shine ake jin umarni ake jin hani wanda abinda manzanni suka zo da shi kenan kuma shi yasa zaka samu wato wanda ya rasa gani a cikin wanda suka rasa sai ka samu mutane ba sai ka samu a cikin mutane waɗanda sun rasa gani amma kuma suna da sun zama to kasurguman malamai amma wanda suka rasa ji kadan ne wanda suka rasa ji da wanda zaka samu sun yi ilimi sun zama to bajiman malamai wanda yake nuna muhimmancin ji akan gani to shi yasa aka kaddamar da shi amma kuma kun ga sai aka ce sam'akum jinku ba a ce asma'akum ba jinnan wato aka yi jam'in jin kamar yadda aka yi jam'in ganin aka ce absarakum ba a ce basarakum ba
kuma haka uslubin alqur'ani yake a ko ina waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in aka ce as-sam'u mufradi absar ya zamanto jami al-af'ida ya zamanto jami to dama in ka zo yin idafar wato kalma ya zuwa ga jami kaga kamar ka ce jinku zaka ce jinku ko kuwa jiyejiyanku jin jin menene jami'in ji jinajinanku a jini ne wannan wannan ba Hausa bace jinnanku shi yasa kaga sai dai a ce jinku amma absar aka ce aka kawo shi da jami'i jami'i na ganin da jami'i na shi wanda ake idafar gare shi kamar yadda ake cewa qulubukum wa khatama ala qulubikum qulubu jami'i damirin na damirin khitab alkaf shi ma na jami'i to dama idan ka zo yin idafar wato kalma ya zuwa ga jami'i to ko dai kai da jami'i wanda yake shine afsahu kamar kace qulubukum ko kuma kai da mufradi kace qul kace qalbukum ko kuma kai da musanna wanda yake shine yafi komai rauni kace qalbakum فالجمع فالإفراد فالمثنى إضافة الجزء لشيء عنا قلبكم قلباكم قلبكم قلوبكما شيء كما عند الشيخ عبد الله يفعل أجكين هسنو وتوجن وجن الحرش العربي كو كشيء قلبك كو كشيء قلوبكم وند شيء يفي كو كشيء قلبكم أما كشيء قلباكم دمثنى kuma ya zamanto abinda kake idafa da shi ga jami'i wannan shine yafi komai rauni abinda yafi komai abinda yafi komai fasaha shine kayi shi da wato aljam'u kamar yadda Allah ta'ala yake cewa faqad sagad qulubukuma kaga bai ce qalbakuma ba zukatanku biyu na kuku biyu sai yace zukatanku kuku biyu su mata qulubuk faqad sagad qulubukuma to wannan shine afsahu shi yafi fasaha to sannan wanda yake bin sa da mufradi da jami kace qalbukum sannan wanda yafi rashin fasaha kace da musanna da jami kace qalbakum to menene hikimar da wajen sam'u aka mayar da shi mufrad aka zabi wanda yake duna wanda yake shine daraja ta biyu ta fasaha ba dauki daraja ta farko ba aka ce asma'akum to malaman balaga sun yi tayi amma dai abinda waɗansu malaman tafsiri suka fi zaba suka fi karfafawa shine wannan yana ɗaya daga cikin balagar alqur'ani balagar alqur'ani ba kawai yana duban balagar ma'ana bane hatta balagar nazm abinda yake zai saukin fada da salas haka da sauki qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum amma aka ce qul ara'aytum in akhadha Allahu asma'akum wa absarakum sai kai wani sama kai wani ƙasa babu tafiya daidai ko kuma a ce qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa basarakum shi ma akwai nauyi a harshe amma qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum akwai salasi a cikin tafiyar da husnul nazm wannan zauki ne na wanda suka san yaran larabci din su ne suke iya fitar da irin wannan kuma shi yasa alqur'ani duk a inda yazo shine yafi komai fasaha shi yasa kaga duk inda ake ambaton wannan suke zuwa da irin wannan uslubi dan yafi saukin fada a harshe to amma kuma ambatansa kamar yadda muka faɗa kaddamar da ambatan ji akan gani saboda wato sharufta da ɗaukaka ta ji akan sauran waɗannan alhawas din wato wannan ɗaukewar ji da gani da zuciya zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu a ɗauke su ya zamanto suna nan amma mutum ba akwai kunnan amma baya ji akwai idan amma baya gani akwai zuciyar amma gashi nan kwakwalwar ta zamanto ya zamanto su ya zamanto wawa Allah ya dauki hankali amma kuma ga kwakwalwar tana aiki ko kuma ya zamanto cewar akwai idan yana gani din amma ganin nasa gani ne wanda yake kamar an sanya masa wani tabarau wanda yake masa wato abin nan wanda yake zagin sa wanda yake zagin yake sanya shi ringa ganin duniya kamar ba haka take ba yana fitowa ya ringa ganin duniya dudduhu saboda baya gani na hakika shine wanda yake aka sanya musu tabaran da ba sa ganin gaskiya suna ganin komai amma ban da gaskiya ko kuma suna jin komai amma ba sa ji na lura ji na fahimta ji na karban gaskiya haka zalika zuciya
to duk wannan Allah yana yi ka ga mutum mutane biyu sun zauna sun ji alqur'ani wani wannan jin alqur'anin da yayi zaman to dalilin tubansa da komawa ga Allah wani kuma ya tashi yana karkada riga yana cewa wannan zancen banza ne Allah shine yake da ikon yin wannan gashin bazance daya suka ji gashi duk kunne suke da shi to amma wannan yana da kunne mai ji na gaskiya wannan ko bashi da kunnan da yake baya jin da yake jin gaskiya wanda yake ita ce mummunan musiba da babu kamarta ya zamanto kan cewar wa yatba'u ala qulubihim fahum la yasma'un Allah ya yimke a cikin zukatan su ya zamanto ba za su ci zance ba ya zamanto Allah ya sanya zuciyar ta su ta zamanto yadda yake ba za ta iya ji wanda yake na amfani ba to duk wanda duk Allah ya masa wannan waye yake da ikon ya dawo masa da wannan in ba Allah ba ma'ana ta biyu ya zamanto kan cewa gabaki ɗaya Allah ya shafe jin da ganin da hankalin ya zamanto kan cewar wato kamar yadda Allah ta'ala yake ce ma ahlul kitabi yake yin narko da su yace ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha ku ima ya ku ahlul kitabi ku imani da abinda muka saukar gare ku mai gaskatawa da abin da yake tare da ku tun kafin mu shafe fuska mu mai yadda ta koma baya kiyaye ta dawo gaba ya zamanto da kiyar da gaban fuskar sun zamanto daya kaga mutun ya zama dodo Allah yana da ikon yayin wannan akwai mutane da Allah madaukakin sarki ya musu irin wannan shine almasku aka shafe musu jin su da ganin su Allah yayi a cikin ahlul kitabi na wannan yayi musu wannan aka shafe halitta ta suka zamanto babu ji ba gani ba baki fuskar ta dawo tamkar kiyaye to yayin da Allah ya yi mutum yayi wannan wa yake da ikon ya dawo da shi in ba Allah ba to sun san cewa jawabin ɗaya ne ai babu mai ikon yin haka in ba Allah ba to saboda haka dan me ba za ku bauta ma Allah shi kadai ba dan me za ku yi tarayya da shi a cikin bauta to sai Allah ya ce unzur ka duba ka gani kaifa nusarriful ayat ta yanda muke sarrafa ayoyi at-tasrif shine at-tanwi' muke kawo shi nau'i haka ayoyin alqur'ani suke wataran Allah ya kawo ayoyi akan na sama da ƙasa na halittar samai da ƙasai ya kawo ayoyi na halittar mutum ya kawo ayoyi na halittar sauran dabbobi dake cikin sama dake bayan ƙasa ko dake cikin teku ya kawo ayoyi na tarihin al'ummomin da suka gabata ya kawo ayoyi na abubuwan da za su faru nan gaba ya kawo ayoyi da yake nuna gwanintar hikima wajen hukunci tsakanin mutane akan abubuwan da zai tabbatar musu da maslaha ya kawo musu da barna duk wannan tanwi'i ne na ayoyi wanda yake alqur'ani cike yake da wannan shine Allah ta'ala yake janyo hankalinmu mu ga irin wannan gwaninta tasa wanda yake fa'idar wannan shine ka gane gaskiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita thumma hum yasdifun amma tare da haka duk da haka hum su dinnan yasdifun suna yin wato bujirewa daga gaskiya al-sadafu shine kawar da kai wanda yake mai tsanani yafi irab wato kawar da kai wanda yake shine na al'ada wanda yake shine wanda shine mayawaici da yake afkuwa a cikin mutane to shi as-sadafu yafi wannan kuma Allah madaukakin sarki ya ambace as-sadafu din wato kawar da kan da suke yi da sigar mudari'i domin ishara da kan cewa haka suke yi yanzu kuma haka suka ci gaba suna yi domin yayi inkarin wato rashin tuban su inkarin rashin tuban su shi yasa aka kawo shi da sigar al-mudari na'am قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون قل أرأيتكم تنمس يا رسول الله كبان لاباري إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة إذن عذاب الله تزومك بغتة وتفجأة باتارد وتألام باتارد ونأل باتارد wani abin da zai sanya ku saurari zuwanta ba au jaharatan ko kuma ta zo muku a bayyane bayan alamomi sun zo muku kamar yadda Allah ya azabci mutanen annabi salih yace tamatta'u fi darikum thalathata ayyam ku saurara ku ji dadi ku ci gaba da rayuwa a cikin gidajen ku kwana uku kawai bayan kwana uku azabar Allah za ta zo to kaga wannan ita ce jaharata kun san zuwanta kuna taraqubin zuwanta ko kuma kamar yanda mutanen annabi Hud mutanen adawa annabi Hud suka ga alamar zuwan azabar suka ce hadha aridun mumtiruna
ai hadiri ne wannan da zai yi ruwa akan da zamu samu ruwan sama daga kai suna sauraron zuwan sa ba san ku azabar bace ko da yake wannan hakikatan duk da malamai sun kawo shi a cikin misali wannan ta ina daga cikin albarta dan abin ba tsammani suke azaba bace amma cewa suka hada aridun mumdiruna wannan ruwan wannan hadiri ne da zai kawo mana ruwan sama bal huwa mastaajaltum bihi rihun fiha azabun ali abinda kuke istijalin zuwan sa ne kuke cewa to ta zo mana azabar mana gata nan iska ce wanda ke a cikin ta akwai azaba mai tsanani kaga sun dauka ruwan sama ne amma sai ta zama to azaba to ga masu tsoron Allah sune wannan azaba wannan irin wannan iskar za ta zama to musu wato alama ta saukar azaba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi saboda tsananin tsoron sa ga Allah da rashin wato amincin sa da rashin wato sakankancewar sa da sha'anin shirin Allah idan ya ga iska ta taso sai ya kasa zaune ya kasa tsaye ya shiga ya fice sai a tambaye shi sai Aisha radiyallahu anha ta take tambayar sa sai yake ce mata me ya sanar da ni waɗansu mutane irin wannan iskar ta zo sai ta zamanto musu azaba ce mai tsanani ko Allah madaukakin sarki ya aiko da azaba ne a cikin ta har sai tukuna idan ruwan sama ya sauka iskar ta tsaya sannan sai ya zamanto kamar an yaye masa wani tashin hankali ne saboda tsananin sanin sa ga Allah jalla wa ala salawatullahi wa salamuhu alayhi to wannan ga masana Allah kenan amma waɗannan sauran mutane ko idan suka ga iska ta zo su za su dauka makan cewa wata ni'ima ce ba azaba ba to Allah ya ce ku bani labari idan azabar Allah ta zo muku bagtatan ai fuji'a ba tare da wata alama ba ko ta zo muku jaharatan a bayyane wanda yake ta a bayyane zuwan ta yake ta fuskar alamomi da Allah ya sanya kan cewa azaban na nan tafi man ilahun hal yuhlaku illa alqawmu adh-dhalimu wa shin ana halakar da wasu in ba mutane waɗanda suke azzalimai ba wato wannan Allah madaukakin sarki yana yi mana yana sanar da mu cewa ita azabar Allah in ta zo tana halaka azzalimai ne dan azzalimai Allah ya saukar da ita kuma azzalimai take halakawa idan waɗansu sun shiga ciki to za a tashe su akan niyyar su kuma ba wani abu ne yake sanya waɗansu su shiga ciki ba sai idan su ma sun yi zalunci kuma bayan zalunci wanda aka halaka shine yayin da mutane suka ga ana saban Allah suka yi shiru su ba su yi ba to idan azabar Allah ta zo tsira kawai ga waɗanda suka yi inkari ne amma waɗanda suka yi shiru to suna cikin haɗari kan cewa azaba za ta yi tare da su sai a tashe su da niyyar su cewa su ai ba sa cikin mabarnata amma azaba in ta zo akan azzalimi take sauka wanda yake wannan alqawmu adh-dhalimun azzalincin da ake nufi anan wajen al-kufr kafirai domin su ne waɗanda Allah madaukakin sarki yake saukar da azaba azabar isti'sal azabar tumbukewa akan su kamar yanda Allah madaukakin sarki ya ambata da kan cewa ainihin zalunci na haƙiƙa shine shirka ita ce zalunci ta haƙiƙa inna shirka la zulmun azim shirka haƙiƙa ita ce zalunci wanda yake mai girma na'am wa ma nusilul mursalina illa mubashirina wa munzirin fa man amana wa aslaha fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون الله يأتي وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين بما أيكو منزني إلا مبشرين فأتي حال كسنشي وسماسو بايد لابار البشر قول أن دسكي إيماني كان زاسو سامواتو الجنة ومنذرين kuma masu yin gargadi ga duk wanda ya kafirta cewa zai suna gargadin sa da shiga wuta wato wannan ai hali ne da yake bada ma'anar wato dalilin aiko su wato Allah madaukakin sarki baya aiko manzanni dan su zo su zamanto iyayen giji da ake bauta ma baya aiko manzanni dan su zo su zamanto masu saitara kamar mala'iku masu cikakken mulki wato masu cikakken karfi na yanda ba za a iya koyi da su ba Allah baya aiko manzanni sai dan yin albushir ga masu imani da gargadi ga waɗanda suka kafirta
watu kamar watu ar-risala an yi hasarin ta a cikin wannan watu shine at-tabshir wal inda bayar da labari watu faranta rai da kuma gargadi faranta rai watu labari kyakkyawa shine a gaya ma duk wanda ya imani cewa dan aljanna ne a kuma tsoratar da duk wanda bai imani ba a gargade shi da shiga wuta to idan wannan ya nuna watu cewar abubuwan da kafirai suke nema na aya daga manzanni watu basu cancance su ba tunda su ba zuwa suke su nuna wa mutane kan cewa su ga garba da bane in sun kawo aya ne da zake nuni da zata taimaka da zata sanya mutane su gane gaskiyar su saboda haka ba su ne za su ba mutane ne za su nemi su kawo ayar ba sannan su su kawo ayar su ne za su ce ga aya da tazo take nuna gaskiyar mu amma idan su ne za su ce mutane za su ce ku yi mana kaza ku yi mana kaza to kuna so kuma yadda manzanni su zamanto su ne Allah da shine wanda yake yin abin da yaso yake da iko akan yin komai kuma Allah ai yana da kaidarsa kaidarsa ba lalle dace da soyace soyacen ran mutane ba to bayan idan Allah ya aika manzanni da wannan sifa ta albishara wan nidara to faman amana wa aslah wanda duk yayi imani da su manzannin wa aslaha ya kyautata aikin sa shine wato yayi kyautata ma Allah yayi kyautata aikin sa ga Allah yayi nadama akan abin da ya kubuce wala khawfun alaihim to babu tsoro a gare su ai a ranar lahira cewa ba za ba sa jin tsoron cewa za a yi musu azaba wala hum yahzanun kuma ba sa bakin ciki akan abin da suka bari wannan tun kafin su bar duniya za su san wannan yayin da suke yayin da suka zo barin duniya ta tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzan malaiku za su sauka gare su cika da ku ji tsoro lahirar da za ku tafi kada ku ji tsoronta alheri ce kawai kuma kuna jin tsoron kun bar baya abin da kuka bari kun bar yaya kanana ba mai kula da su ba ku san halin da zai kasance ma zurriyar ku ba la kada ku kada ku kunci kada ku bacin rai nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah mu ne majibincin lamarin ku a rayuwar duniya da kuke can ba ku tozarta ku Allah bai tozarta ku ba to bayan ku mutuwa Allah ba zai tozarta ku ba walladhina kadhabu biayatina wadanda ku suka karyata ayoyin mu yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun to azaba za ta shafe su saboda fasikancin da suka kasance suna aikatawa wato sun kasance a cikin fasikanci shine fita alfisqu shine alkhuruj anil khair fita daga cikin dukkan alkhairi to fita daga cikin da'ar Allah wacce take mafi koluwarta shine tauhidi imani da Allah da sauran shikashikan imani da kuma kyakkyawan aiki shine fasikancin da yafi komai girma fita daga cikin wannan dan haka aka kira shi aka kira su wato fasikai wato idan annabawa suka zo mutane suna rabuwa fariki guda biyu waɗanda suka yi imani da kuma wanda suka karyata wannan sunnar Allah ce haka take to kowanne ga makomarsa makomar waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari shine wato ba za su ji tsoro ba ba za su yi bakin ciki akan abin da suka bari ta bayan su ba waɗanda ku suka fita daga cikin da'ar manzanni suka karyata to lalle azaba sai ta shafe su azabar nan kuma ita ce wadda ayoyi da suka gabata suka ambata mana nau'in ta inna aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون الله يقول قل لا أقول لكم عندي خزائن الله كشي مسو يا رسول الله لا أقول لكم عندي خزائن الله بانا جاي مكو شي واتسكوكين الله سنا وجينا أوجينا أكو تسكوكين الله ولا أعلم الغيب كما بانا جاي مكو شي واني masanin gaibu ne wala aqulu lakum inni malak kuma bana ce muku ni malaika ne in attabi'u illa ma yuha ilai bana bin komai face abinda akai wahayi ya zuwa gare ni qul hal yastawi al-a'ma wal-basir to ce ne musu shin makaho yayi daidai da wanda yake mai gani afala tatafakkarun dan me ba ku tunani Allah ta'ala yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa shi ba wato taskokin Allah suna hannunsa bane yanda zai zamanto yana yawo an mai masa da dutsen safa ya zamanto zinariye ta basu
da har suke cewa mali hadar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq me ya samu wannan manzon in manzo ne yana inda annabi ne ya zamanto wai yana tafiya cikin kasuwa ya yana cin abinci kuma yana yawo a cikin kasuwa yana zuwa yana sayi yana sayarwa laula unzila alaihi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira aw yurqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha ko mala'ika ya rinka tafiya tare da shi mana yaushe zai tsaya yana zuwa yana kasuwanci da mutane mala'ika ya tafi da shi daga yazo kawai sai mutane su gudu sai ya kwasa saboda mala'ika na tare da shi ko kuma a jeho masa taskar dukiya sai dai kawai ya dauka daga ciki ko kuma ya zamanto wata gona ce wanda yake wani lambu ne kasaitacce wanda yake baya karewa sai dai ya yi ta ci daga cikin sa abubuwan da suke fada kenan to Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kace la aqul lakum indi khazainullah ni ban ce muku taskokin Allah suna waje na ba wannan shine isa matuka wajen gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ubudiyarsa da rashin da'awa alamar makareci da'awa ita ce alamar makareci da'awa cika baki ni ne kaza shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba ni ne ba saboda isa matuka wajen gaskiya salawatullahi wasalamuhu alaihi haka shaykhul islam wajen sharhin wannan ayar yake cewa wannan ta isa hujja wajen nuna isa matukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gaskiyarsa da bautarsa ga Allah da ganin girman Allah da tantance abinda Allah ya cancanci Allah da kuma abinda bai cancanci da kuma shi abinda ya cancanci shi ka duba ka gani salawatullahi wasalamuhu alaihi lokacin da koyaushe ina yawan kawo wannan misalin a lokacin yakin Tabuk da ya taho aka nemi taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rasa munafikai suka samu dama suka ce to wanda yake cewa yana labari na zuwa masa daga sama yanzu gashi bai san inda taguwarsa take ba wato kwa yadda cewa yana zuwa muku da labarin gaibu daga labari daga sama amma gashi ya nemi taguwarsa ya rasa munafikai kaga dama munafikai dama ba su yadda ba fa dama suna cikin ba su yadda ba san ce gani suke kawai rufa aka yi mutane to suka ringa fadan wannan magana ta tuke ga kunnan aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muminai suka ce ga abinda waɗannan mutanen suke fada ya rasulullah kai mana izini mu sare wuyansu saboda sun tabbata ba musulmi ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace ni bawan Allah ne ba na sanin wani abu sai abinda Allah ya sanar da ni kuma ku je taguwar tana bayan waccan tudun kasar za ku ganta idan da ba dan gaskiya irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba da itirafi da ubudiyarsa da tabbatar ma da Allah haƙƙinsa da ya ana faɗan wannan sai ce ni za ku ce ban san inda ta ga ta can a can wajen ina me magana kalubale me cewa ban san gaibu ba amma sai ya ce ba na sanin komai sai abinda Allah ya sanar da ni ye nafayin wannan sifar da suke nema su bashi ta rububiyya cewa ya san gaibu saboda haka waɗansu mutane suna rigima idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba ma'ana ba za a sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da masanin gaibu ba amma Allah ya sanar da shi gaibu in ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka sanar gaibu ne wannan ba wanda zai rigima da kai amma in ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam masanin gaibu ne ka ba shi sifar Allah shine Allah ya ce ya kore ma kansa wannan wala a'lamul ghaib ban san gaibu ba domin ba wanda ya san abinda zai faru ala tafsili wal ijmal sai Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa na gaibu wanda yake ya bada labarin su kamar alal misali ya bada labarin yaki da turkawa cewa za ku yaki waɗansu mutane fuskar su kamar abin nan kamar a ya suna kamar garkuwa take ma'ana fuskar su haka take wato shafaffiya babu ba irin round din nan bace mai kuma dan kuma tu wanda yake fitowa kamar dabe take haka fuskar su masu kananan idanu waɗanda suka yi yaƙi da turkawa lokacin yaƙin mongol daga cikin musulmi shekara 650 bayan annabi sallallahu alaihi wasallam suna gani ba za su ce sifar su ta saba da sifar da annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo shi ba larabawa ka zamanin su ba su taba ganin turkawa ba ba wanda ya taba ganin baturke sai bayan shekara 600 da wani abu tukuna sannan musulmi suka yi arangama da turkawa na mongol suka yi yaƙi tare da su duk wanda ya gansu sai ya tana da wannan hadisin wanda ya san hadisin kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar su haka suke haka zalika wutar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labarin ta
zata taso daga cikin kasar Hijaz wanda yake zata haska wiyayen raquma a cikin Busra ta Yemen wannan wutar wanda yake hatta daga Sham an rinka hango kyallinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari amma bata faru ba sai shekara shi ta ma wajen kusan 100 da wani abu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam to akwai irin waɗannan abubuwa na gaibu da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata amma abubuwa yadda za su zamanto ala tafsil cewa ga yanda abubuwan za su kasance in Allah ya bashi labari shine zai yi nasara amma yaya zai yi a wani lokaci ne ta yaya nasarar za ta zo wannan duk abubuwa ne wanda yake Allah ne ya bar makansa sani kuma Allah madaukakin sarki yace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wama massani yasu da na san gaibu da na yawaita da alkhairi da kuma wani cuta bai saba ta same ni ba tunda inda na san gaibu na san cewa in na tashi a nan wajen wato hadari ne zai same ni ai bazan tashi ba ba wani abu mun da ya taba samu na idan ka san tafiyar ka da zakai Abuja zakai hadari a mota ai ba za ka je ba to a shine Allah ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga musu haka da na san gaibu ba wani sharri da zai same ni da kuma na yawaita alkhairi da alheri na yayawa da alherin da zan samu duke dan samu ta yawaita amma kuna gani wata ran ya samu wata ran ya rasa wata ran abinda baya so ya same shi wanda yake dabi'ar mutum inda yana da wannan ilimin na gaibu to ai ku da a ce mutum yana da wannan wanda za a ce ya samu me yasa yanzu ga mutane suke zuwa wajen boka ba dan su yawaita alkhairin su bane dan kuma kada sharri ya taba su shi yasa suke yawan zuwa wajen boka komai sai an duba musu ba matsoraci irin mai zuwa wajen boka wai shi baya so ya gwada ya gani ko zai abinan ko zai yi daidai ko abinan ko za ta sha ko ba za ta sha ba so yake kullun ta sha shi yasa yake da tsoro to Allah madaukakin sarki ya kore sanin gaibu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kace ni ban san gaibu ba wala aqulu inni malakum ba na ce muku ni mala'ika ne in atabiu illa ma yuha ilai ba abinda nake bi wannan hasri ne akan cewar wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da sifar uluhiyya wanda cikin sifar uluhiyya shine indi khazainullahi kudura kenan ina da iko bisa komai domin shine ma'ana indi khazainullahi ina da iko bisa komai komai nake so in ce masa kun shikenan sai ya kasance ya kun wannan sifa ce ta uluhiyya ya daga cikin sifar uluhiyya ilmul ghaib Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa ka kore ma kanka wannan ka ce muku ni ba Allah bane kuma ya kore ma kansa sifar mala'ika domin kada ku dauka kan cewa ina da wani karfi wanda yake nafi naku domin mala'ika shine yake da karfin da zai yi abinda mutum ba zai iya ba to yace ni ba wannan ba da wannan sifar sifata kawai shine bin wahayi in atabiu illa ma yuha anan kam salawatullahi wa salamuhu alayhi baya ketare shi koda da kwayar zarra ne yanda qur'ani ya aje shi nan yake ajewa to sannan sai Allah ta'ala ya ce masa waɗansu malamai sun kafa hujja da wannan ayar cewa mala'iku sun fi annabawa wannan matsala ce da bata dace ba ma a rinka shigarta wai tunda an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ba mala'ika bane saboda haka mala'iku sun fi annabawa dan an ce shi ba mala'ika bane ya nuna mala'iku sun fi annabawa an ce shi ba mala'ika bane a wajen yanda suke sifanta kan cewa yana da karfi na yin abubuwa da su ba su da karfin yi da suke neman kan cewa yayi dan cewa suka sai ya zo da mala'ika ko kuma ya zo da abin da mala'iku ne za su iya yi saboda haka ya kore ma kansa wannan baya lazimta cewa mala'ika ya fi mala'iku sun fi annabawa sannan Allah ya ce ce ne hal yastawi al-a'ma wal basir shin makaho zai yi daidai da mai gani makaho anan shine kafiri mai gani shine mumini shin kafiri zai daidai da mumini ba za su yi daidai ba kamar yadda makaho baya daidai da mai gani makaho bai san baya ganin abin da in aka zage shi bai sani ba mai gani fa za ka yi zagin sa in yana gani ya san ka zage shi makaho baya ganin abubuwa a hakikaninsu makaho fahimtar sargaggiya ce kamar wani makaho kamar yadda misali ne da ake kawowa kan cewa wani mutum ne makaho sai ganin sa ya dan dawo yana dawowa
sai ya ga kan zakara kan zakaran nan kawai ya gani sai idan ya sake zoma dudun baya gani duk abinda aka ce masa aka ce ai an aka ce masa ana bashi labarin giwa sai ya ce kanta kamar kan zakara ne in aka bashi labarin jirgin sama sai ya ce kamar zakara yake komai sai ya ce kamar zakara yake to yanzu ka ce wannan yayi daidai da wanda yake mai gani yana ganin komai to haka fa kafiri yake da mumini afala tatafakkarun dan me ba kwa tunani at-tafkir shi at-tafakkur shine jujjuya tunanin zukwakwalwa kan ka isa zuwa ga natija wato ka gano abu ka rinka tunani akan akan halitta dan ka gano dabi'ar wannan halitta ka rinka tunani akan dalilai dan ka gano abinda dalilan suke nunawa ya zuwa gare shi to kaga tunani anan wajen shine ka gane kan cewar wanda yake kafiri a cikin duhu yake wanda yake kuma mumini shine a cikin haske kuma ka gano kan cewar annabi sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne domin da ba annabin gaskiya bane ba zai zo yana kore ma kansa abubuwan da masu dukkan mai da'awa zai so ya ce ya sanya ma kansa ba yanzu bokaye mi suke bokaye ba abin nan duk boka da yake so ya samu mabiya ba dole ya cika baki ba ya je ya ba ma kansa sifar Allah ya ba ma kansa sifar Allah har ka ji wani daga cikin su ma zai ce idan ka zo wajensa kada ka ce in Allah ya so in ka ce in Allah ya so ma ba ta lokaci kai abin ma ba zai yi ba wato ko Allah bai so ba sai yayi to wannan kaga shine cika baki din to bisa dabi'ar makaryata kenan to kun ga duk wannan abu ne na tunani da zaka yi tunani kan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba haka yake ba kuma shine mai isa matuka wajen kore ma kansa sifar allanta yake cewa la taquruni kama athratin nasara ibn maryam kada ka wuce iyaka da ni kamar yadda nasara suka wuce iyaka wajen ba mu annabi isa sifofin allah amma waɗansu sai ka ga suna ganin nuna cewa ayyaban annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai cika yabo ba sai an bashi sifar allah sannan zai zama to an yi yabo yanda ya kamata wannan ya ɗaya daga cikin jahilci kuma annabi sallallahu alaihi wasallam baya ikirarin sa ɗan yara ne ɗan mata ɗan ƙananan yara su ne suke waka ranar sallah na ce wa fina nabiyullahi ya'lamu ma fi ghadin yace amma hadha fad'u suna cewa a cikin mu akwai annabin Allah ya san abin da zai faru gobe yace wannan kubar fada ɗan ƙananan yara ne amma su bai kyale su akan munkari ba bai yi shiru ba ya kyale su ce wannan kubar fada to wannan ya nuna isa matukar annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kore ma kansa sifofin Allah jalla wa ala na'am وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين نعم الله تعالى يأتي وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم kuma kai gargadi da shi alqur'ani shi wannan abin da aka yi wahayi ya zuwa gare ka wanda aka gaya maka ka ce in attabiu illa ma yuha ilai ba abin da nake bi face abin da aka yi wahayin sa gare ni
to kai gargadi da wannan abin da aka yi wahayin sa a gare ka aka yi wahayi da shi ya zuwa gare ka shine alqur'ani kai gargadi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim kai gargadi ga wadanda suke jin tsoron tayar da su da za a yi zuwa ga ubangijin su wato suna jin tsoron ranar alkiyama laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi' halin kasancewar su a ita wannan rana babu wato ba su da wani wali majibincin lamari wanda zai taimake su kan a ki musu azaba babu in ba Allah ba to ba su da wani mai taimako a gare su ba Allah ba a wannan rana wala shafi'un ba su da wani mai ceto wanda zai je nemi alfarma kada ai musu azaba a wannan rana in ba Allah ba la'allahum yattaqun domin kaunar su samu tsoron Allah wato wannan gargadin naka da zaka yi gare su ya rasulullahi shine zai sa su samu takwa kuma wannan ya nuna kan cewar alqur'ani gargadin da ake da alqur'ani ba wanda yake amfana sai masu jin tsoron ranar lahira masu mu'minai kenan saboda haka dasa imani a cikin zuci shine matakin farko na mutum ya samu amfanuwa da alqur'ani amma mutumin da bashi da imani to alqur'ani ba zai amfane shi ba illa allahumma illa wadanda yake suna da wato kyan zuciya alqur'ani zai amfane su kan ya jawo su zamanto cikin masu tsoron Allah da masu tsoron ranar lahira din shine su musulunta to kuma Allah madaukakin sa haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi da alqur'ani yake gargadi idan kuka tsaya kuka duba hudubobin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yanda aka sifanta hudubar annabi sallallahu alaihi wasallam ranar idi suratul qaf ya karanta kun san ko wannan sura ce wacce take cike take da wa'azi da ban tsoro da bayyana ayoyi aka bayyana ayoyi tukuna sannan aka zo aka bada labarin waɗanda suka gabata aka faɗi yanda za a yi yanda mutuwa take zuwa da kuma yanda ranar alkiyama za ta kasance da yanda wuta za ta kasance tana cewa hal min mazid duk wannan wa'azin cike yake a cikin wannan sura kusan ita yake karance akan minbari da ita yake da alqur'ani yake wa'azi salawatullahi wasalamuhu alayhi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda alqur'ani ya sanya shi haka za ka ga yake Allah ya ce masa wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yusharu haka yake ga hadisan da suke nuna yayi gargadi da alqur'ani to waɗanda suke jin tsoron tashin alkiyama tayar da su da za a yi a gaban ubangiji a wannan tayarwar laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi ba su da wani mai taimako ba Allah ba a wannan rana alwali shine wanda zai zo ya ce azaban nan da za a yi masa kada a yi masa na hana ya tsaya ash-shafi ko shine wanda zai je ya ce ana neman alfarma kada a yi masa to Allah ya ce ba su da wani mai yin wannan in ba Allah ba wannan ayar ba tana kore shafa'a bane tunda waɗansu ayoyin sun tabbatar man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun kaga duk wannan ayoyi ne da suke nuna kan cewar ana yin ceto amma da izinin Allah jalla wa ala shi yasa wannan ayar ma cewa ta yi laysa lahum min dunihi in banda Allah ba su da mai ceto ma to in banda izinin Allah babu mai ceto a gare su amma inda izinin Allah akwai ceto ranar alkiyama akwai ceto annabawa za su yi ceto salihai za su yi ceto shuhada'u za su yi ceto iyaye za su yi ceto ƴaƴa ma za su yi ceto malamai za su yi ceto jinsin mutane daban-daban duk za su yi ceto wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su da ayyukan kirki ma za su yi ceto annabi sallallahu alaihi wasallam yace alquran was siyam yashfa'an da alqurani da azumi suna ceto ranar alkiyama kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace wata sura mai aya 30 ta yi ceto ga mai karanta ta har aka ki masa azaba in azaba ta zo idan mala'ikun azaba suka zo za su kama shi su yi masa azaba sai ta tsaya ta ce a'a ba za a yi masa ba yana karanta ne to shine ceton alqurani alfarma wato alfarmar karatun alqurani da mutum yake yi sai ya je alqur'ani ya nemi kan cewa a kale mun wannan ya Allah a kale shi sai a kale shi ba wai dan bai cancanci azaba bane ko ba wanda yake baya cancantar azaba tunda wane ne wanda yake zai zamanto 100% yayi istiqama la'allahum yattaqun domin kaurar za su samu takawa wato ma'ana gargadin shine zai sa su samu tsoron Allah wanda yake nuna kan cewar wato wa'azi da alqur'ani shine sababin samun takawa dan haka yanzu me halin mu yayin da muke nisa da alqur'ani muna ta yawo akan babur muna ta yawo a cikin mota muna ta tafiya a ƙasa mun sanya earphone a cikin zuciyarmu a cikin kunnen mu muna ta jin waka ba ma jin alqur'ani sanan ko mai tsammanin za mu samu tsoron Allah alqur'ani shine wa'azin da zai saka yi takawa
kasanya a kunnan ka karji tafsiri kaji karatuttuka da ake yi da alqur'ani kaji tilawa alqur'ani wannan sai saka zamanto mai takawa amma kaga mutun kana damuwa kan cewa kai dai har yanzu ka kasa sai da sallar asuban nan ka kasa sai da sallar asuba a cikin jami'i amma gashi gabaki ɗaya rayuwarka kullun kana cikin earphone a cikin waka a cikin wakar ɗan wasan Hausa a cikin wakar Turawa a cikin wakar India a cikin wakar har waɗansu ɗan wani tsibiri ma wanda ba a san su ba amma ko baka jin alqur'ani sannan kuma kace zaka samu takawa da wannan takawa ita ce zata sanya ka ka tsare sallah ita ce zata sanya ka ka daina ƙarya ita ce zata sanya ka ka daina zina ita ce zata sanya ka ka daina shaye-shaye ita wannan takawar kuma gashi Allah ya ce wannan inzarin da ake da alqur'ani gargadin da ake da alqur'ani shine abinda Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma mu'minai la'allahum yattaqun dan samu takawa saboda haka kada mu yi nisa da alqur'ani mu dawo ya zuwa gare shi mu dawo ya zuwa gare shi da wato rike shi kamkam sannan Allah ta'ala ya ce wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi kada ka kori waɗanda suke bauta ma ubangijin su bil ghadati wal ashi da safe da kuma yammaci yuriduna wajhahu suna nufin fuskar Allah wato suna nufin su samu suna nufin ikhlasi ba don komai suke bautar Allah ba dan ranar alkiyama Allah ya sanya su a cikin sahun waɗanda za su ga fuskar Allah ma alayka min hisabihim min shay'in baka da wani abu na haƙƙi baka babu wani haƙƙi na hisabin su akanka wato baka da wani haƙƙi na su da yake kanka wama min hisabika alaihim min shay suma ba su da wani haƙƙi na hisabin da za a yi maka akan su fataqrudahum idan ka kore babu wani haƙƙi na su ballantana ka kore su fatakuna min adh-dhalimin in ka kore su sai ka zamanto a cikin masu zalunci وكذلك فتنا بعضهم ببعض kamar haka ne irin yanda muke irin yanda Allah yake irin jarabawar da muke yi ma mutane kamar haka muka fitini muka jarabci sashin su da sashi domin su ce a ha'ula'i manallahu alaihim min bainina wato masu girma iya wato masu hannu da shuni su ce yanzu waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu baiwar shari'a ba mu ba alaysa Allahu bi'alama bishakirin to ba Allah ne mafi sani da masu godiyar Allah ba wannan araya ita ta sauko ne yayin da mushrikai masu manya-manyan makka quraish suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam suka dubi ɗan yara ƙanana da bayi da waɗanda suke barrantu da wanda suke bara wanda aka yantar da su daga bauta da jiya bayi ne yanzu sun zamanto wato sun zamanto har yanzu yasa da iyayen gida dan yanzu nan ba da basu da fitowa daga bauta ba su ne mafiya yawan mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam dama haka al'adar annabawa take raunana daga cikin mutane su ne mabiyansu manya-manya masu tinkawo a cikin al'umma ba su ne al'ada mabiyan annabawa ba wannan na kasa-kasan talakawa waɗanda ba su da ƙarfi wanda ake take su wanda ake ganin su ba a komai ba su ne mabiyan annabawa to manya-manya na ƙureshu sai suka zo suka ce yanzu kana so mu zo mu zauna a majalisinka don mu rinka jin abin da kake faɗa sannan a zo a rinka ganin mu tare da waɗannan 'yan kuciku ba mu ka ware musu nasu majalisin mu ma ka ware mana namu lokacin da ba mu hana ka ka zauna da su ba lokacin da za ka zauna da su ka je ka zauna da su amma mu yayin da za mu zo to ka tashe su mu kai mana majalisi daban kai mana karatu irin namu daban to sai mu bi ka eh to sai Allah ya ce ma Allah ya musu raddi suna kawo wannan ga annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas a cikin sahih Muslim sai Allah ya saukar da wannan ayar ga annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada ka kori waɗanda suke bauta ma ubangijin su safe da yamma masu gaskiyar ikhlasi wajen bautar sa wanda yazo yace shi na Allah ne da shi ake yi to da shi ake yi ba ka kyale waɗannan ba ka je kana hango waɗansu daban ka je ka kore su ba ruwanka da hisabin su abinda Allah zai musu na hisabi ranar alkiyama baya kanka lasta alaihim bi musaitir wama min hisabika alaihim min shay suma ba su da wani abu na hisabin da za a yi maka na kan cewa kai mai isar da sako ne ba za a tambaye su ba kan cewa ka isar ko baka isar ba kamar yadda kai ba za a tambaye ka ba sun bi ko ba su bi ba fataqrudahum ballantana ka ce za ka kore su inda hisabin su yana kanka ko kuma hisabin ka yana kansu sai ka ce to shikenan ba na son ne hulɗa tare da ku fatakuna min adh-dhalimin wanda idan kai haka ka kore su sai ka zamanto cikin azzalimi sai ka zamanto cikin azzalimai domin ka sa abu ba a bahallinsa ba me laifinsu da za a kore su don sun zo sun ce suna so su ji ayar Allah
sai Allah ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam sannan Allah ya buga masa musa ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd kamar yanda Allah kamar yanda muke jaraba mutane haka muka jarabci sashin su da sashi domin su waɗannan waɗanda suke ganin su manya da suke buƙatar karatun manya su rinka cewa a haula imanna Allahu alaihim min bainina yanzu waɗannan su ne wanda za a ce su Allah ya wato ya yi ma baiwa ba mu ba tsakaninmu a ce su Allah ya zaba وقال الذين كفروا للذين امنوا لو كان خيرا ما سبقونا اليه كافري suka ce mu'minai suke fada dangame da alladina amanu wanda suke imani da wannan abun alkhairi ne da wannan abun alkhairi ne ma sabquna ile da basu riga mu zuwa ba Allah ya ba mu dukiya ya ba mu matsayi ya ba mu wajen mata ne mu ne masu kyawawan mata in wajen tufafi ne mu ne masu kyawawan tufafi idan wajen dukiya ne mu ne masu dukiya idan wajen mabiya ne mu ne masu mabiya sannan a ce wajen shari'a ba mu ne da shari'a ba wadansu ne suke da shari'a ai ba shari'ar bace da shari'ar ce mu ne kamar yanda Allah ya raba ya ba mu a cikin wannan mu Allah zai raba ya ba mu shine suke fada a wannan lauka abin nan haula imanna Allahu alaihim min bainina sune wadannan wadanda Allah yayi baiwa a gare su tsakanin mu sai Allah ya ce alaysa Allahu bi'alama bishakirin shin ba Allah ne mafi sani da wanda suke masu godiya ba wanda suke gode ma ni'imar su ku da Allah su waɗannan manyan da Allah ya ba su idan su masu shukura ne yanzu da suka yi irin wannan godiya ce ga Allah wannan ba shine ake kira alfahari ba alfahari shine ka manta da wanda ya maka ni'ima ka rinka ganin ni'imar kuma ka rinka ganin kai ka cancanta innama utitu ala ilmin indi to wanda yake ko wannan shine butulci shine sifar butulci amma wato godiya ga Allah shine wanda yake mutun zai gani ni'ima ya rinka ganin wanda yayi masa ni'imar ba rinka ganin kansa ba Allah yayi mun kaza Allah yayi mun kaza Allah yayi mun sutura Allah ya shirye ni Allah ni ba komai bane Allah ya maida ni wani abu wannan sune waɗanda Allah yake sune masu godiya ga Allah kuma sune wanda yake Allah madaukakin sarki yake musu wato baye bayan sa sune wanda yake kara musu daga cikin ni'imomin sa إذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل to Allah ta'ala sai ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina idan waɗanda suka yi imani da ayoyin mu suka zo maka wato maimakon ka kore su kamar yanda waɗannan kafirai suke cewa ka kore su sai Allah ya ce maka idan waɗanda suke imani da ayoyin mu suka zo maka ya rasulullah fa qul salamun alaikum ka ce musu salamun alaikum amincin Allah ya tabbata a gare ku wanda yazo ba shine yake sallama ba amma sai Allah ya ce kai samatuka wajen nagarta gare su kace musu salamun alaikum tun kafin su ce maka sai maka sallama dan kai maraba da su kataba rabbukum ala nafsihi rahma bayan kuma kai musu sallama abu na biyu kai musu bishara kataba rabbukum ala nafsihi rahma ubangijin ku ya wajabta maka kansa rahma shine inna rahmati sabaqat ghadabi rahmata ta rigaya ta zo tun kafin fushina wato sai Allah yayi rahma kafin yayi azaba dan haka duk wanda Allah ya masa azaba sai da ya rasa rahamar Allah ne kwata kwata bai yi wani abu da Allah zai ji kansa ba tir da wannan hali Allah ya kiyashe mu rahamar Allah ta rinjaye fushin sa ba Allah ba zai azaba ba sai yayi rahama rahamar kuma ba daya ba kamar yanda yazo a cikin hadisi Allah ya raba rahamar sa guda 100 guda daya ya saukar anan muke ta jin kai da ita guda 99 tana lahira da shine da ita ce zai ji dan bayi saboda 99 da rahama din nan a ce ka rasa ko guda har ka kai ga har ka kai ga ukubar Allah bayan gashi nan abubuwan da suke kawo rahama tili to yace kai musu bishara da cewa ubangijinku ya rubuta ya wajabta ma kansa rahama wato Allah yana wajabta ma kansa abin da yazo mu ba mu isa mu wajabta ma Allah ba shi dai zai wajabta ma kansa saboda shi ya isa annahu ga bayanin rahamar ta Allah annahu man amila minkum su'an bi jahala cewa duk wanda ya aikata mummuna daga cikin ku bi jahalatin saboda wauta
wauta ta rashin sani da rashin da galabar sha'awa a kansa wanda yake wannan ita ce wauta domin ya zaman to bai san inda ya san cewar wannan sha'awa da ta rinjaye akan za ta kai shi zuwa ga hawaya da ba zai yi ba to duk wanda ya irin wannan ya aikata wani abu mummuna nan aka kawo su'an domin ishara ga akai tankirin sa aka kawo shi asigar wato sharadi dan nuna kan cewa komai kankantar wannan mummuna din kuma komai girman sa wanda duk ya aikata wani mummunan abu bisa wauta thumma taba min ba'dihi sannan ya tuba bayan sa ma'ana ya dawo yayi nadama yayi azama ba zai sake yi ba ya nemi yafiyar Allah jalla wa ala wa aslaha kuma ya kyautata aiki wato ya riski abin da ya kubce masa yayi azama kan ba zai sake komawa ba kun ga yanda ake wato ma'ana kai riski abin da ya kubce maka shine kai ta kokarin yin abin da Allah zai yafe maka na wannan abin da kai daga farko misalin sa shine kamar yanda sayyidina Umar kun ga sayyidina Umar lokacin yakin Hudaybiyah yayi musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan fatahi ne dan me za mu karbi kaskanci akan addinin mu yana mu'arara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kuma shi annabin Allah ne da aka saukar da inna fatahna laka fathan mubina sai Allah ya sai sayyidina Rasulullah ya kirawo sayyidina Umar ya karanta masa yace awa fathun huwa ya Rasulullah yace yanzu wannan abin da muka yi fatahi ne yace eh wallah fatahi ne Sayyidina Umar yace bai gushe ba yana inta bayi akan wannan jayayyar da yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya yafe masa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba saboda iya gaskiyar sa yake yi iya gaskiyar sa yake yana ganin kan cewa musulunci shine da izza tun me zamu zo mu kaskantar da kanmu amma saboda wannan yana ganin yayi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan duk da ba kabira bane daga cikin kaba'ir amma saboda duba da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace bai gushe ba yana yanta bayi yana fatan Allah ya yafe masa wannan abin da yake to shine wa aslaha din islah shine kai ta daruki ka riski abin da kai na mummuna ta hanyar yin ayyuka nagari wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka biyar da mummunan da ka aikata da kyakkyawa sai ta shafe mummunan to shine ma'anar wa aslaha fa annahu ghafurur rahim ko kuma fa innahu ghafurur rahim qira'an nafi'i kenan fa innahu ghafurur rahim cewa duk wanda yayi haka wato bayan zunubi ya tuba yayi kyakkyawan aiki to lalle Allah mai tsananin gafara ne mai tsananin rahama ne ma'ana mai tsananin gafara wato tunda mai tsananin gafara ne ba zai fita daga cikin da'irar gafara Allah mai tsananin rahama ne ba zai fita daga cikin da'irar rahama Allah ya shiga cikin ukuba ba ko kuma fa annahu ghafurur rahim fa maghfiratuhu wa rahmatuhu hasilatani to gafararsa da rahamarsa tabbatattu ne a gare shi ma'ana duk wanda wannan ita ce wannan ya cancanci ai bisharar da shi ko bai cancanci ai bisharar da shi ba dan saboda waɗanda suke adda'afa ba su da kowa ba wanda yake ganin su da ba wanda yake ganin su da kima a cikin al'umma wa idha maru bihim yataghamazun idan ma suka wuce da kafirai sai su rinka to ku duba sai su rinka musu gamzu ga fa mutanen fa ga ahalin fa ga sunan ana musu izgili to ba su da kowa sai Allah saboda haka shine abin da zai kwantar musu da hankali yayin da ya zama to waɗannan masu izar sun tozarta sun wulakanta su saboda kawai ba su da abin duniya saboda ba su da matsayi a duniya sai Allah ya ce to kai idan sun zo wajenka kai musu abin da zai ba su izza a cikin zuciyarsu shine kai musu sallama kafin ma su yi maka sallama sallama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu ne wanda zai tabbatar ma da mai mu da zai tabbatar ma da mumini jin izza ta zuci da kan cewa Allah ya girmama shi Allah ya yi mutum da shi sannan kuma abu na biyu kan cewar ku yan gatan Allah ne kan cewa idan kuka yi kuskure wanda yake kuma ba zai yiwu ba a ce ba ku kuskure to lalle gafara Allah tana tare da ku rahamar Allah tana tare da ku wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda suke na bishara ayoyi waɗanda suke na kauna da suke sanya ma mumini kauna ga Allah jalla wa ala da kada taba yanke kauna ga Allah komai irin komai abin da mutum kake aikatawa komai laifin da kake ma Allah Allah madaukakin sarki zai gafe maka wala yubali baya kuma damuwa da yafe maka din da Allah ba mutum ba irin mutum bane zai ce kai yau nayi maka jiya nayi maka shekaran jiya nayi maka kai ya ishe ni Allah ba haka yake ba shi in baka nema ba daga wajen sa lokacin yake fushi da kai in ka zo komai yawan zunuban yace sai ya gafarta maka wala ubali bana damuwa da wannan Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda yake musu wannan gafara subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk